Haka muka saba oga, haka muka iya a cikin shirin dandalin taurari. A yau gashi za mu tattauna da ce matashin mawaki amma bangaren gargajiyar nanaye, wato Yerima Elmusti Wakina kenan, wanda ya tattaki tun daga jihar Katsina ya shigo shirin dandalin taurari. Me za ka ce wa jama'a? To assalamu alaikum, ina ma kowa fata alkhairi. Ku biyo mu cikin shirin dandalin taurari, ku sha kalo.